addini. Don magabata na da sukan je da yaran su majalisin hadisi tun yara suna 'yan shekaru 5 su haddace hadisai, amma ba a karɓar ruwaya su sai bayan sun balaga. Shi yasa zaka ji irin wannan ne mutum ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza, na haddato daga bakin manzo Allah ya ce kaza, ma'ana na haddace ta ina yaro amma gashi baya isar da hadisin sai bayan ya girma ya zama babba. To a wannan lokaci ne shekarun baiwa yaro ilimi, sawan ilimin addini ko ilimin zamani, a bashi su kafada da juna yana da matukar muhimmanci. Ya zanto cewa zai yi karatun zamani zai kuma yi karatu wato ainihin na addinin musulunci. Duk lokacin da ka baiwa ɗanka ilimi na addinin musulunci kuma ka bashi ilimin zamani, to kai kanka gata kai wa kanka kafin shi kansa yara. A duk lokacin da ka kyale shi baya da ilimin addinin musulunci baya da ilimin zamani, to kai ka cuta kafin ka cutu yara, cuta ba karama ba. Kuma ku gane da yawa mukan yi sakaci game da wannan, mukan ɗauka riga da zamu yi wa yaro da abinci da kayan kwalliya da za a sa masa da wani kayan burgewa ya fi muhimmanci sama da mu sa shi makaranta da zai iya yin karatu. Sai ga uba na kyashin ya biya islamiyya kuɗin laraba ko kuɗin karatu da yaransa ke yi na wata ko na tam ko na shekara. Sai ga uba na kyashin ya biya kuɗin makaranta da za a koyar da yaransa ko da ilimin zamani din ne, amma zai iya kashe sama da wannan kuɗin wajen yi masa rigar sallah, wanda karatun ya fi rigar sallah muhimmanci. Zai iya kashe sama da wannan kuɗin wajen sai masa keken wasa, wajen sai masa irin computer game, wajen sai masa waɗansu kayayyakin wasanni cikin gida wanda muhimmancin su bai kai ginin kwakwalwarsa ba. Domin ginin kwakwalwar ɗan adam shine abin da yafi komai wahala, to kuma shine idan an ci nasara ginin da yafi komai muhimmanci kenan. Dan inda zaka gine Kano gaba daya amma ba tare da ka gina kwakwalwar mutane ba, su mutanen za su lalata Kano din gaba ɗayanta. In kuma ka gina kwakwalwar mutanen kuma ka zo bai su a fili kuma su za su gine wajen ya zama gini. Wannan shine bambanci tsakanin gina kwakwalwar dan adam da gina katanga ko gina wani abu daban, wanda iyaye da gwamnatoci duk suna yin sakaci game da wannan, musamman a daidai wannan lokaci da muke cikin da fuskantar kalubale a cikin zamanmu na wannan kasa, daidai lokacin da ya kamata iyaye da gwamnati da jama'a gaba ɗaya kenan su tashi tsaye haikan wajen ilmantar da mutane da yaɗa ilimi a tsakankanin yara, musamman wato ilimi na addini da kuma ilimin zamani wato ainihin a haɗe da juna. Sannan haƙƙi na gaba wato shine haƙƙin tarbiyyantar dan adam, dan ba da ilimi daban tarbiyya daban. Mutum ka iya sa shi ya haddace Qur'ani, ya haddace waɗansu hadisai masu yawa, amma kuma ka gaba da tarbiyya. Mutum ka iya sa shi ya ci jarabawa ya samu result mai kyau bayan ya kammala secondary, amma ba da tarbiyya. Kaga tarbiyya daban ilimi daban, to hada su ake da juna lokacin da ake gudanar da su. To ita kuma aikin tarbiyya aiki ne na kullum ba aiki ne na a taba a bari ba. Da yawa daga cikin iyaye maza sukan kyale tarbiyyar ƴaƴansu a hannun matansu. Yana ganin in yaro ya je makaranta ita ce, in bai je ba ita ce, in ya dawo ya je islamiyya ko makaranta allo ita ce, in yaro bai je ba kuma ita ce. Shi ba ruwansa, ya fita tun da safe bai dawo ba sai da magariba, da ya dawo gida kamar ana mutsunin sa alwala ya fita waje, bayan an yi sanar isha'i ya je ya zauna wurin hira ko ya ci abinci ya sake fita bai shigo ba sai karfe 10 na dare ko 11 bayan yara sun yi bacci, ba abin da ya shafe shi da yaran. To wannan ko shakka babu shin amana ce da Allah ya baka ta 'ya'yanka, da amana ce a hannunka bayan kasancewarsa ni'ima da Allah ya baka, da kuma ibtila'i ne da ubangiji ta Allah ya baka jarrabawa a hannunka dai ga yadda zaka gudanar da shi. In ka gudanar kan daidai kana da lada da matsayi a gaban Allah, in kuma ka tozalta wannan amana to ka ci amanar da Allah ya dora maka kenan. Saboda haka wajibi ne mu tarbiyyanci ƴaƴan mu tarbiyya ta gari. Ita kuma tarbiyya ba ta cikin duka kullum, sannan tarbiyya kuma ba ta cikin lallashi kullum. Akwai lokacin da za a daki mutum, akwai lokacin da za a lallashe shi. Tasirin ta wajen lallashi da jan hankali da yin abu a aikace ya fi sama da yawan duka. Yawan duka ana yin sa ne a matsayin in bukata ta kama. To duk wannan wani abu ne da ya kamata iyaye su kula da su. Manzon sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyanci ƴaƴansa, ya tarbiyanci ƴaƴan wani gida ma banda nashi, tunda shi gaba ɗaya sayyidul khalqi ne. ƴaƴansa ya kula da su kuma ƴaƴan wani gida ma ya kula da su sallallahu alaihi wasallam. Amr bin Salima yake cewa ban manta ba ina yaro mun zo cin abinci tare da manzon sallallahu alaihi wasallam da wadansu sauran mutane, wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna yana ta kai kawo, in sa hannu a gaban wannan, in sa hannu a gaban wancan, in sa hannu a gaban wancan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika,
nan take koya masa ladabi guda uku waɗanda suke da alaka da cin abinci. Sai yaro kai bismillah kafin ka ci abinci. Shi yana yaro karami lokaci yi bismillah. Yace sannan kuma ci da dama karka ci da hagu. Sannan kuma ka ci daidai gaban ka karka ci gaban wani. Yace wa kanat tilka ta'imati منذ ذلك الحين. Sai wannan ya zanto ita ce ɗabi'ar cin abinci na tun daga wannan lokacin har ya zuwa lokacin da ya girma yake kawo hadisin sauran mutane su ci. To saboda haka tarbiyya aiki ne na yau da gobe. Allah madaukakin sarki ce da manzo sallallahu alaihi wasallam wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal akibatu littaqwa. Ka umarci ƴaƴanka da yin sallah kuma ka yi hakuri akan hakan, ba ma roƙonka wani arziki, mu ne masu arzuta ka, kyakkyawan makoma na tabbata ne ga masu takawa. Ana umarta yaro da sallah tun yana shekara 7, in ya kai shekara 10 bai ba a dake shi, sawa'un mace ce ko namiji. Akan lura da makwancin yaro daga lokacin da ya wuce shekara 10, in mace ce a rinka lura da inda take kwana. Har malamai suka ce na daga cikin ladabi a dinka mata kayan barci, musamman wando na barci ya zanto fari, saboda launin fari launi ne wanda zai fi bayyana jinin al'ada idan ta fara shi. Tun daga lokacin da ta kai shekara 11 ko 12 akwai yiwuwar jinin al'ada zai iya zo mata kowane lokaci. Kaga daga lokacin ta zama babba daidai da shekara 70 hukuncin ta a wajen Allah, dokokin da ke kanta a wajen Allah ta'ala. To idan ba a tattale ta batun tana yarinya ta san haka, sai ga yarinya ta girma har an yi mata aure har ta haihu, amma in ta dawo gida dan shagwaba kamar ta sha maman mahaifiyarta, ba ta jin responsibility da girma a kanta. Yar kankanuwar matsala ba ta iya warware ta, saboda ba tarbiyyance ta ba kan warware matsala, ita an tarbiyyance ta ne akan ta kawo matsala kawai. To wannan ko bai dace ba. Ana gina mutum yadda zai zama mutum tun yana yaro karami. Wai sa mata wannan wandan ko ba ta wannan wando ta rinka amfani da shi, za a ba ta me hikimar haka? Za ki girma, alaman girman nan za ki ga kaza kaza din nan in kin gani kar hankalin ke tashi. Kowace mace da ke gani a duniya ubangiji ta Allah kaddara mata wannan shay'un katabahu Allahu ala banati Hawwa. Haka manzo Allah ya faɗa ummuna Aisha lokacin da jinin al'ada ya zo mata an je aikin haji ta damu, yace ya zaki, abu ne da Allah madaukakin sarki ya kaddara wa dukkan ƴaƴan Hawwa mata. Ta san wannan dan kar ta firgita, amma da yawa fa saboda bamu da irin wannan tarbiyyar da wannan tsarin, sai yarinya ta fara jinin al'ada ta yi ta boyewa, wata ma ta yi ta kuka, tana ganin cewa kar ta zo gida a ganta da jini a ce ta yi iskanci, ta yi ta boyewa kuma ta yi ta kwaba sallah a haka. Ka gani? To a nan gurin dole a kula. Shi kuma ɗa namiji lokacin da ya kai shekara 14 zuwa dab da 15 akwai yiwuwar balaga ta zo masa. Wannan da zai rika bacci da shi ya zanto baki ne, saboda launi na mani fari ne zai fi bayyana a jikin bakin tufafi sama da kowane irin nau'i, dan shi ma alamar balaga sa kenan ta zo masa. Ya san ya zama babba daidai da mahaifinsa wajen nauyi a wurin Allah. Nauyin da Allah ya dora mahaifinsa shi ya dora masa, na cewa ya zama baligi kuma wajibi yayi kaza, wajibi yayi kaza, kuma wajibi ya bar kaza. In ba haka ba sai mutum ya girma bai san ya girma ba, yana abubuwa na yara yan kanana saboda ba bashi wannan tarbiyar ba. Wajibi ne ka nema wa yarka kawaye na gari, baka yi saka ce ka tai kawa ba, dan ɗabi'ar ɗan namiji ne baya iya rayuwar dan adam baya iya rayuwa shi kadai. Amma kai ne zaka lura da yar gidanwa da yar gidanwa ya kamata su yi kawance. Ka karfafe ta yin kawance da ya da ta fito daga gidan mutunci, har ka rinka tambaye ta yaya wance bata zo ba kwana biyu, ya ko kin je wurin wance ko ya wance bata zo ba. Sannan kawayen kasi yawa 2 3 in sun yawa 4, sauran sai dai irin gaisuwa daga nesa nesa, dan yaso da dama zaka yi ta gini a gidanka yar wani gida ta rusa mata ka, yaso da dama zaka gina danka a gidanka dan wani gida ya rusa